Alright, bari mu yi amfani da Telegram da Bybit domin nuna muku yadda ake fara wannan SUI-BAISON ɗin. Bayan ka shiga cikin Telegram ɗinka, da farko dai zaka danna link wanda na saki. Bayan ka danna shi zai kawo ka wuri kamar haka. Zaka danna start sai ka danna wurin launch ɗin nan. So bayan ka danna wurin launch ɗin nan zaka ɗan jira kaɗan da ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, gashi ne yanzu ka riga ka gama register nashi. So kana iya kai amfani da wannan Telegram kuma kana iya kai amfani da SUI wallet. Zaka je kai downloading din shi. Abun da yasa na zabi wannan Telegram ɗin domin na ga mafi yawan mutane suna yin shi kuma sun san da shi. So abun da ya kamata a ce ka sani dangane da wannan project ɗin shine wannan project ɗin ana samun kuɗi ne ta hanyar yin staking. Zaka sai dala ne sai ka mai da ita coin SUI. Idan ka mai da ita coin SUI sai ka turo a nan ciki sai ka ajiye. Idan ka ajiye za su ringa juyawa su kuma suna baka riba a matsayin wannan SUI ɗin. Kana iya ka tura shi sai ka set. Bison shi kuma token ɗin su ne wanda suke ƙoƙarin yin listing. Alright, bayan ka danna wurin deposit ɗin nan idan za ka yi depositing, ƙarancin kuɗin da za ka fara da shi shine SUI ɗaya wanda kimanin kuɗin shi bai wuce dala 3 zuwa 4 ba. Da shi ne za ka iya farawa. So za ka yi copy na wannan wallet address ɗin ne sai ka sawo. Amma kamar yadda suke bayani a nan shine minimum abun da za ka sawo shine 1 SUI plus 0.01 na fees kenan wanda za su cire. Ka suna da buƙatan ka ƙara bisa ga 0.1 SUI ɗin nan kenan. Alright, bari mu je cikin crypto exchanger ko Bybit ne ko Bitget duk dai inda za ka turo shi. Kawai dai wannan a Bybit ne. Alright, idan already ka riga ka sayi USDT so sai ka mai da ita SUI. A nan ƙasan nan za ka mai da daidai inda kuka ga wurin Litecoin ɗin sai ka danna shi sai ka yi searching na SUI. Gashi SUI. Idan ka yi searching ɗin shi so a nan saman nan wurin USD sai ka sa ko guda nawa kake so. Bari in sa guda 5 misali na 5 USD. Kun ga zan samu SUI ƙwara 1.50. So ka gani sai ka danna wurin confirm ɗin nan. So bayan ka danna wurin confirm ɗin nan sai ka dawo wurin asset. Bayan ka dawo wurin asset sai ka shiga wurin funded wallet ɗin nan. In ka shiga wurin funded wallet ɗin nan sai ka ga SUI nan ya hito. Za ka danna shi sai ka yi batun yi withdraw kawai. Abun ba wani wahala ba ne. Bai da wani wahala ba. Abu ne wanda zai an yi wani dogon long process. So gashi nan yanzu sai ka yi paste na wannan wallet address wanda ka yi copy a can ciki. Sai ka yi selecting na network. Daman network yin ƙwara guda ne SUI ɗin. Babu wani blockchain kan shi. So sai ka danna wurin maximum ɗin nan. Gaba ɗaya zan tura su. Sai ka danna wurin withdraw. Sai ka yi confirming na transaction. Bayan ka yi confirming na transaction shi kenan za ka tura ne. Za su tura ma code ga email ko kuma ga abun ga Google Authenticator sai ka sa shi. So bayan ka gama gaba ɗaya za ka koma ne ko kuma za ka ɗan jira 'yan mintuttuka kaɗan domin ya sauka. Idan har ya sauka lokacin sai ka je ka diba ka gani in ya sauka a can. Idan ko bai sauka ba kana iya kaɗan jira. Abun dai kwata-kwata tsakankanin turowa nan izuwa can cikin wannan SUI ɗin. SUI-BAISON ɗin to bai wani ɗaukar lokaci. Wutan shi ba zai wuce irin minti 5 zuwa minti 10 ba.